Assalamu alaikum jama'a, sunana Abubakar lecturer daga Alpause Consultancy and Multimedia Services. A za mu yi magana akan abin da ya shafi tagging a Facebook. Wato haka ce tagging kamar wani abu ne wanda masu amfani da kafar Facebook suke yin shi na kamar kulla kawance ne a posting da wani ko wata don musamman ma idan ya kasance akwai wato alaka da wanda ake tagging a wannan posting din, walau hoto ko bidiyo ko kuma rubutu. To amma abin da yake faruwa shine mafi akasari wasu ba sa buƙatar a musu wannan tagging din, saboda haka kuma suna so su rufe shi. To ya za su rufe tagging? Yana da amfani a wasu lokutan kuma yana da wato kalubale. Amfaninsa musamman in kana da alaka da abin da aka yi posting, duk wanda ya yi commenting ko liking ko reply zaka gani a notification ɗinka. To wasu kuma wannan ma ba sa buƙatar shi. To a yanzu dai mafi akasari akwai wanda za su yi tagging ɗinka kuma su saka wani abu wanda bai dace ba, wataƙila ko na zagi ko cin mutunci ko batsa ko wani abu. Saboda haka duk wanda ya shiga shafin ka zai gani, ba kowa ne zai ke da fahimtar ya ce wannan ba kai ne kai ba. Saboda haka in kana buƙatar ka kulle wannan tagging da ake maka, kai tsaye za ka shiga cikin Facebook ɗinka, walau light Facebook ko kuma normal Facebook. Shiga za ka zo wurin setting. Ok, bayan mun shiga setting akwai inda aka rubuta profile and tagging. Gashi nan za mu shiga cikin nan. So muka shiga cikin nan akwai nan viewing and sharing. Da farko an ce who can post on your profile. Gashi za mu ga only me ne, dama only me ne nake. To kai ma in ba only me yake ba ka dawo da shi only me. Sannan who can see what others post on your profile. So nan za ka iya barin shi everyone. Sannan allow others to share your post to their stories, shi ma ka bar shi a yes. So in ka zo kasa akwai wurin tagging. Who can see post your target in on your profile, shi ma wannan za ka iya barin shi a everyone. So a nan ne wajen da aka ce when you are tag in a post, who do you want to add to the audience of the post if they can't already see it. To a nan wajen ne shi ma za ka shiga. Idan a friends yake naka ka da shi only me kamar yadda na wannan yake. Sannan na reviewing shine kamar idan ma mutum ya yi tagging ɗinka ka gani a notification ɗinka cewa ya yi tagging ɗinka, sai ka zaɓa shin kana so ya kasance ya hau kan profile ɗinka ko ba ka so. So a nan sai ka bai da shi on kamar yadda na yake, shi ma nan wurin ka mai da shi on kamar haka. To in kai haka shi kenan ka kulle wannan tagging ɗin. Ba wanda zai shiga profile ɗinka ya ga posting ɗin wasu, kai ma ba za ka gani ba. Iya posting ɗinka kawai za a dinga gani, wanda mafi yawan mutane haka suka fi bukata saboda abubuwan da na faɗa a baya da suke ɗan faruwa a wasu lokutan. To saboda haka wannan shine abin da ake yi. Kuma kamar yadda na faɗa, sunana Abubakar lecturer daga Alpause Consultancy and Multimedia Services. Saboda haka a danna mana subscribe a kuma danna ƙararrawa domin sanar da ku daga zarar mun ɗora bidiyo. Kana iya tambayar mu wani abu da kake so ka sani akan abin da ya shafi fasaha ta yanar gizo da kafafen sadarwa na zamani, kuma ka danna mana sharing don wasu masu ga wannan bidiyo. Kama iya danna mana liking idan bidiyon ya burge ka. To sai mun haɗa bidiyo na gaba. Na gode.